DBS na ce BBS. Yawwa ina kuke memba na wannan group mai suna BBS. Kun ga mata-matan nan ku fito ku yi hoɓɓasa, lokacin taro ya yi, Allah ya kawo mu, ku fito ku yi bajinta duk ankon da aka fitar. In ke kin isa ke babbar yarinya ce, ke mankiya ce a mushakiya, ki zo ki karɓi ankonki. Ku siya anko! Duk macen da bata sai anko ba wallahi sai da ki gani a status. Duk macen da bata yi anko ba wallahi sai da ki gani a status. Kin zo mana ba anko, muna kallon ki, muna nuna ki, muna zindanki. Dan haka mazan nan members na cikin BBS abin da ya kamata a yi gargaɗi ne da jan kunne. Wallahi duk macen da bata yi anko ba ta nuna mana ita ba mai capacity bace, ta nuna mana ita bata isa ba, ta nuna mana ita sai a hankali. Dan haka shekara ta zo, Januwari ta zo, lokaci yayi, na ce lokaci yayi. Sultan dan baiwa shi yake shirya muku wannan gagarumin show duk shekara 1 ga watan Januwari. To lokaci yayi, ina kira da babban murya, duk wanda bai karba ankonsa ba ya karba, duk macen da bata ankonta ba ta yi. In baki ba kin zama tusa na ba muku. Ana magana ta masu kuɗi a hannu, ke ku ba kuɗi na lalacin ba muku. Wallahi in baki ba kin zama banza, kin zama wofi. Wallahi na ganki a filin taro sai na miki tofin alitsi na uwar mai ƙarya. Yawwa DBS na ce BBS. Yawwa ina kuke memba na wannan group mai suna BBS. Kun ga mata-matan nan ku fito ku yi hoɓɓasa, lokacin taro ya yi, Allah ya kawo mu, ku fito ku yi bajinta duk ankon da aka fitar. In ke kin isa ke babbar yarinya ce, ke mankiya ce a mushakiya, ki zo ki karɓi ankonki. Ku siya anko! Duk macen da bata sai anko ba wallahi sai da ki gani a status. Duk macen da bata yi anko ba wallahi sai da ki gani a status. Kin zo mana ba anko, muna kallon ki, muna nuna ki, muna zindanki. Dan haka mazan nan members na cikin BBS abin da ya kamata a yi gargaɗi ne da jan kunne. Wallahi duk macen da bata anko ba ta nuna mana ita ba mai capacity bace, ta nuna mana ita bata isa ba, ta nuna mana ita sai a hankali. Dan haka shekara ta zo, Januwari ta zo, lokaci yayi, na ce lokaci yayi. Sultan dan baiwa shi yake shirya muku wannan gagarumin show duk shekara 1 ga watan Januwari. To lokaci yayi, ina kira da babban murya, duk wanda bai karba ankonsa ba ya karba, duk macen da bata ankonta ba ta yi. In baki ba kin zama tusa na ba muku. Ana magana ta masu kuɗi a hannu, ke ku ba kuɗi na lalacin ba muku. Wallahi in baki ba kin zama banza, kin zama wofi. Wallahi na ganki a filin taro sai na miki tofin alitsi na uwar mai ƙarya. Yawwa